bakansu na sai gwamnati ta ɗauke su a matsayin ma'aikata na dindindin bayan da suka cika ƙa'ida. Sai gashi a yankin da magaran gwamnatin ƙasar ta bakin Farfesa Ibrahim na Tatu ministan ilimi ta sanar da gano wasu malaman makaranta da ba sa aiki kuma gwamnati tana ci gaba da biyan su albashi a kowane wata. Tana da ministan ya umarci hukumomi da su yi amfani da doka kan duk wanda aka kama da aikata laifin. Ga rahoton wakilinmu Larwana Malam Hami daga Damagaram. A yayin zaman bitar rangadin gani da ido na aikace-aikacen gina ɗakunan makarantun bokon da gwamnatin ƙasar ta ƙaddamar a matakin farko na kawar da ɗakunan zaneku ne don magance matsalar gobara a makarantun boko. Ministan ya ambata wannan matsala duk da ya ce a fili take. Akwai mushina da yawa wanda bisa aikin komi. Ina amfanin ana biyan ka duk watan duniya kai ko baka aikin komi. Kamata yayi a ragewa direction regional king Zandar pression duk wanda ilai an complement da a hudda shi a maida shi an da ya kamata a kai shi gaskiya sai an yi taka tsantsan akan wannan abin na umarci dranikin region kin Zandar akan wannan domin kin ya rihe ido sanda ta hau kan kowa. To sai dai a cewar Adamu Gajeren Mamman Sani magatakarda na EDTN kungiyar malaman makaranta ba yau ma'aikatan ilimi suka fara cin wannan garabasa ba. Minister kamar zance ne yi zance na a shashayi barin komo bayan in kwatanta mashi da aka kisa shi kan shugaban kasa da aka kisa yana cikin wannan list ta irigile da aka yi wajen kusan shekara 20 da wani abu shi ma na daukan kudin kuma ba kowa beki shi president Muhammad Bazoum da ya katuro wani tayan tsawa 2022 a sunan malamin makaranta yake kuma yana daukan kudin to yanzu an ce an damka komai a hannun diren shi kan shi bai ba daukan wannan umarnin da ya doka dole sai ta taro partner na education an zo an zamuna an ji an bi sau da kawa ai ba haro bane mun shayin wannan a zamanin baru in yace zai haka ya doki umarnin da abin da minista ya ce mishi a bashi wanda civils ya hudda mu zai ga mu da hushin mu ba za mu yarda ba aka shi ma dai Kulbali Abdurrahman na kungiyar Sinan ta malaman makaranta na ganin ba a fahimci lamarin bane baki ɗaya ma ba suke zama bane ba sa aiki wani iya magatakarda a direction wani iya magatakarda a sector pedagogic ga sinan dai kowane akwai aikin da aka rataya kenan in akwai madan biyu ko madan uku a kalasa daya saboda wata bata jin daɗi ko wasu abubuwa sai a ce waɗannan sun yawa a cikin gari mun goyi baya a rage mai in rage za a yi ta ka'ida ba a cewa za a rage a sayo ba a cewa ragewa za a yi kuma zabanta za a yi in ragewa za a yi tsaya za a yi da mu yan kungiyar kwadugo yan sandika mu zamana a yi ga kan mazuruga na baduku gwa da gwa in ya so a rage ba a yi ba haka nan kenan mun san sarrai ne za a yi za mu ce ba mu yarda ba in ragewa zai kira mu zo mu zamana ga mu gashi a ajiye yarjejeniya wanda za a rage su ce sun yarda mun yarda a yi amma in ba haka nan ba zai je mu zai gamu kungiyoyin ilimin dai sun kasa sun kuma tsare tare da kekasa kai da kasa inda suke jiran su ji inda za a bullo ma wannan lamari da a ƙarshe suka ce batun ɗaukan mutanensu a matsayin ma'aikata na dindindin sai inda karfin su ya kare. Larwana Malam Hammi, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram a jamhuriyar Niger. To da wannan